aiki shi ma a nan ɗanbare, hanya mai kyau musamman ga ɗalibai wanda suke son ɗaki subcontent. Masha Allah, wato ga gidan nan. Ga ɗaki masha Allah, amma ɗaki masha Allah, ga katifa ɗakin, ɗaki masha Allah, ga kwaba, ga toilets. The toilets, mashallah. Da shima wato ainihin kitchen. The kitchen shima subcontents ɗaki, tafkeken ɗaki. Ga ɗalibi ko ɗaliba wanda suke son su kama ɗaki a nan ɗan bari.